بسم الله أما بعد ما سوري نو أجد أجي سنت في دتار اللادا ذهب الربات البيوت بالأجور تنا دفع بنتي تنا وانك تفافي تنا شاري جدنت تنا ششري كاين جدا تنا بيئي أغمي جنت تنا رنوني أنت تنا تربية أنت تنا دموا دشانو نين جدنت تنا وحال ردكن تقوي وشي دومين أمفان ردكوا أي لاداني ميتاري نيو وزيري كوشي تا إدم بتكرغ ودن نمسكين أيو كان تنسام اللادا أو رن الله تعالى با إتمة مسلمة دلو كتن دتقون تجيما أنر إبادة أكن سيتاي أزمي كو صلى دو سيلادا مي min yawa ya kubuce mata da sakamako mai gwabi domin ibada fa suna ne gamamme na dukkan abin da Allah yake son sa kuma yarda da shi na zantuttuka da ayyuka na zahiri da badini to don haka da wannan ma'ana mai fadi aikin mace a cikin gidanta da yadda take bayar da himma wurin tarbiyyar yaranta da kyakkyawan zamantakewar ta ga mijinta suka zama ibadar da ake samun kusanci zuwa ga Allah mubuwai da daukaka da su wanda ake fatan samun ladan sa to ya lamarin yake yake mata ta idan sashin waɗannan ayyukan ko gaba ɗayan su suka auku a cikin wani lokaci mai falala cikin watan Ramadana yinin sa da dararen sa aikin galadan zai karu ki dauki izina daga wannan misali lalle wasu mata suna zaton kawai mijin da ya sayi abinci a watan Ramadana da dukiyar sa shine kada yake samun ladan shayar da masu azumi gaba ɗayan ladan a ita ma mace tunda ta bada gudunmuwar ta wajen shirya abincin da aka gabatar da shi wurin shayar da masu azumi na gidan mijinta ko lokacin da baki suka sauka ga mijinta ko lokacin da mijin ya tura abincin zuwa ga fakirai ko miskinai to matarsa za ta shiga karkashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya shayar da mai azumi ta yana da kwatankwacin ladan sa ba tare da an zabtare wani abu daga ladan mai azumin ba sai mace ta samu ladan azumin kwanaki da yawa a rana daya sakamakon azuminta da kuma dawainiyin shayar da mutane da yawa kuma Allah yana nunnunka lada ga wanda yake so kuma Allah shine mai yalwar falala masani wallahu alam.